taron da to suna na Nastura Ashir Sharif, shugaban kwamitin ilmantarwa na gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya kuma memba a ƙungiyar dattijan arewacin Najeriya. To sai muke ji a 'yan kwanakin nan wannan batu na tikitin takara a jam'iyyu a Najeriya na batun Kirista da Kirista ko Musulmi da Musulmi ya zama abin tattaunawa. Kamar a taku fahimtar yaya aka yi wannan abin ya ɗau hankali kuma har ya zama abin tattaunawa irin wannan yanayi da ƙasar ke ciki. Da farko dai idan ka ce ya ɗauki abin hankali ba wai hankali ya ɗauka ba, kawai yadda ke kallon sa wasu mutane ne da suke bukatar wani abu na musamman suka ɗaga wani abu ya zama na abu, amma na abu an yi shi a mulkance, an yi shi kuma a jam'iyyance a ƙasar nan. Mun fahimci ka ba sabon abu bane. Ba sabon abu bane. Na farko mu duba a siyasance. A siyasance Nnamdi Azikiwe na NNP ya ɗauki mataimaki kuma Kirista ba Musulmi ba. Wannan ne maka yi maganar 1979 kenan. Sannan Awolowo ya ɗauki mataimaki wato Phillips wanda yake shi ma ba Musulmi ba ne kuma ya takara a haka. Ka gane ko kaga a jam'iyya kenan, ko da dai ba su ci zaben su ne gwamnati ba, amma a jam'iyya su ma nan ai ba wanda yake da tabbacin za su ci zaɓe, amma dai kaga bayo aka fara irin wannan ba kenan. Sannan a mulkance an yi shi. Gwamnan shugaban ƙasa na farko na soja Janar Aronsi ya ɗauki wancan kundi wanda yake ba Musulmi ba daga ƙasar Yaraba, shi yana ƙasar Yamurai ya ɗauko da Yarabe kuma Kirista sun mulki ƙasar nan tsawon wata 6 ko mutumin Arewa bai ce kowa ba. Alhali shugaban da aka kashe din ɗan Arewa ne ta Fafalewa suka karɓi gwamnatin da su Sardauna aka kashe da kuma manyan sojin yan Arewa da kashe, amma suka yi shugabancin ƙasar nan Kirista shugaban ƙasa, Kirista ce babban minista su ne reporters. Sannan an yi haka a lokacin Yakubu Gawon din nan ba shi shirya juyin mulkin da aka yi ba. Yakubu Gawon ba shi shirya juyin mulki ba, amma Murtala Muhammad Musulmi ɗan Kano shi shirya juyin mulki. Da juyin mulkin nan ya ɗauko Yakubu Gawon Kirista ya sa shugaban ƙasa. Sannan Yakubu wannan ya je ɗauko Chief Minista su ga kota wanda ke ba Musulmi ba ya yi masa karewa. Chief Minista ma ba Musulmi aka ɗauka daga farko, daga baya ne aka ɗauki shi ciro masa Musulman Katsina aka yi masa shugaban a sojoji. Su kaga wannan ba abu ne da aka yi, kuma an yi mulkin ƙasar shekara nawa aka yi mulkin Yakubu Gawon. Sannan ka dubi shugaba Buhari, shi ma ya yi irin wannan lokacin da aka ɗauko shi. Su Babangida, Janar Babangida, Janar Ibrahim Bako, Janar Aliyu Gusau su suka shirya juyin mulkin da suka yi, suka ɗau Buhari suka ba shugaban ƙasa. Buhari tashi da aka tunda su a soja wajen su loyalty suke duba, biyayya. So da aka Janar Buhari kai tsaye je ɗauko Brigadier Tunde Ediyawan wanda yake Musulmi kuma daga jihar Kwara, wanda yake duka 'yan Arewa ne su, kuma suka yi mulkin ƙasar a haka suka gama. So da haka wannan ba abu ne sabo, fitina ce kurin ta wasu masu ƙoƙarin ci da addini. Shi ne tambayar da nake so in maka, me kuke so ku haska ne a wannan gaba? Muna so mu haska mutane san cewa wannan abun ba wani abu ne sabo. An yi shi a ƙasar nan ba hawa ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, hudu ba. An yi Musulmi da Musulmi, an yi Kirista da Kirista ya kai sau 3 a tsari daban-daban. Na gaya maka a jam'iyyance inda Zik yayi, na gaya maka inda Awolowo yayi, na kuma gaya maka inda Eronsi yayi, na kuma gaya maka inda Yakubu Gawon yayi, wanda su sun ma yi mulkin. So da wannan ba abu ne sabo, kuma a lokacin da aka wani abubuwan babu wani Musulmi da ya fito yana rigima yana cewa dan me yasa Zik ko dan me yasa Awolowo zai dauki mataimaki Musulmi wa Kirista. Haka kuma da aka yi na sojan babu wani soja ko dan siyasa ko wanda ya fito yana rigima cewa dan me za a ce Iransu zai dauki Kirista a matsayin Chief Minister. Haka kuma na Yakubu Gawon. To amma Nastura, a wannan yanayi da kasar take ciki, kuma yanayi ne da ba ka raba shi da zarge-zarge, ba ka jin kukan ku ba za ku sha ba, za a ce anya ta karkashin kasa ba kuna da wata koyayyen manufa ba. To ai ni ba dan jam'iyyar ANPP bane, ba dan jam'iyyar APC bane, ba dan jam'iyyar su bane, ban taɓa yin APC ba. So da ba dan jam'iyyar su bane, balle ma in ji yanzu magana nake gaya maka bisa tarihi don tabbatar da cewa an taɓa yin wannan abubuwa, kuma su Musulmi ba su ihu sun ci wani abu akai ba. Kullum abun fata nan shine
mutane su zaɓi mutanen kirki a ko'ina suka gani. A kowace irin jam'iyya ka ga mutumin kirki wanda kasancewar yana da damuwa da matsalar al'umma zai iya tsayawa ya kawo gyara. In ka kalli tarihinsa ka je ka zaɓe shi, shine kurin magana. Amma ba wannan hauragiyar da ake yi ba. Amma yanzu ba hauragiya ba, sha nake a jam'iyyar nan ta APC shugabanni na kiristanci guda biyu ne a cikin suka yi takarar shugaban ƙasa. Akwai mataimakin shugaban ƙasa wanda Pastor Yemi Osinbajo kowa ya san kirista ne babba, da Tunde Bakare. In magana addini suke, me isa suka ki zaɓo wannan a matsayin 'yan takarar shugaban ƙasa? Ko wannan igimar da Inyamurai su suke yin ta, me yasa suka kasa zaɓo Peter Obi ko suka kasa zaɓar Ogunaya Onu a jam'iyyar da yake, ko Faiz Anyim a jam'iyyar da yake? Duk wanda suke tare da wannan fitina wasu mutane ne kurin da suke so a gane, a jawo su a ce to ku hakuri ku zo a ɗau abin duniya a basu. Wannan shine kurin karkar. Amma irin wannan lokaci da ƙasar take cikin wani irin magagi ga ƙalubale kala-kala. Wataƙila ba ka ganin su waɗanda suke son a yi zaɓe na addini guda suna da wata hujja ta su ta ganin cewa waɗannan kalan mutane su ne waɗanda za su kai su ga tudun mun tsira ko kuma ceto ƙasar game da halin da ake ciki yanzu. To ni a wajena ba addini ba ne zai kai mutane ga wannan. In ka samu mutum mai addini to adalci zai wa mutane. Mu bisa addinin mu na musulunci wanda na tabbatar za a samu aya makamancin wani addinin kiristanci na cewa duk inda aka baka shugabancin mutane to alhaki ne kai wa kowannen su adalci. Ba a kallon ko ba da za ka duba magana addini ko yare ko bangare ba. Adalci za ka yi musu gaba ɗayansu a tsarin shugabanci. Wannan ne ita ce mahangata. So da haka in ka zaɓa masu addini ne to abin da za su yi kenan. Wanda baya da addini in ka zaɓe shi shine zai maka wani. To kenan me Najeriya ke bukata a yanzu? Najeriya tana buƙatar shugabanni gogaggu jajirtattu wanda suka san matsalar ƙasar kuma suke da shirin yadda za su kawo mutane sauƙi a rayuwa. Su kawo tsaro na farko shi ne muhimmin abu ne da mutane, musamman mu mutanen Arewa. Sannan su sauƙaƙa wa mutane rayuwa. Wannan tsadar ta rayuwa da aka kargama mutane ba dare ba rana a yaƙe ta. Sannan a dawo da martaba ta aikin gwamnati da amana. Domin yanzu gaba ɗaya abin ya lalace, babu amana a cikin aikin gwamnati gaba ɗayansa. Inda in baka sani ba, a yau ina son ga maka waɗanda suka fi kowa cutar da ƙasar nan su ne manyan ma'aikatan gwamnati a kowane mataki. Kaga manyan ma'aikatan gwamnati kan daraktoci zuwa permanent secretaries a federal da state su ne babbar musibar Najeriya. Bisa zargi amma. A'a, shi ne gaskiyar magana. Domin duk barnar da ake yi, ɗan siyasa bai isa barnar ba. Bai isa hannu cire kuɗi a aljihun alalitin gwamnati ba sai waɗannan mutanen sun samu ya sun haɗa kai da shi. To su suke koyi barnar ma karewa ke. So da haka shi sa muke cewa sai an samu an da martabar aiki da amana a cikin aikin, sannan za mu samu mafita. Tun da yanzu misali, kwangila ɗaya in aka ba da ita ka duba yadda ake tafiyar da tsarinta, a zuwa ce ka kawo wani percentage, ka kawo percentage da new tax, ka kawo sannan duk ka gama ba za a saka maka kuɗin da za ka gama aikinka ba. Sai shekara sai a sake review kwangilar, a sake sata a budget. Sai a shekara 5 kwangilar da aka ba da ita a miliyan 100, shekara mai zuwa sai a canja a mai da ta miliyan 200, shekara mai zuwa kuma kai ta budget a miliyan 100. Sai an yi shekara 5 ana kai ta cikin kundin tsarin mulkin kasa, a cikin kasafin kuɗi. So da aka a samu mutane da su zuwa su taka wa wannan barna birki, a dakatar da abubuwa lalatattu irin wannan a tsari. Shine magana ta gaskiya. Mutane su fita su yi card register, su zaɓi mutanen kirki da suke kyautata mu zato. Sannan in sun zaɓe su bi su samu su da sun ga sun yi abin da yake na son zuciya, su fito su ce ba su yadda ba, su ƙalubalance su. Shi ne zai sa shugabannin tsaya kan abin da yake na gaskiya. Sannan kar su yadda mutane a yaudare su da magana wani ɗan arewa ne ko wani ɗan arewa ne. Su tsaya su zaɓi mutanen kirki, domin akwai mutumin arewa da daga zaɓe shi gara ka zaɓi mutumin kudu. Saboda shi yana da wata dama da ya kamata yi wani abu a kan ka kai mutumin arewa bai yi ba. Lokacin da mutumin arewa yake da bukatar a taimake shi a tsaya masa, yana nan bai taimake shi bai tsaya masa ba. Sannan sai yanzu zaɓe ya zo sai mutum wanko riga sai fito sabon riga ne cewa shi ɗan arewa ne, a zaɓe shi ɗan arewa. Kada mutane su yadda a yi musu wannan sakin da babu ba.
mun gode da wannan dama da ka ba. To masha Allah. Thank you.